abin da kuke nema shi muka zo mu ɗauka mu tallata muku, musamman wannan shi ake kira geron tsuntsaye, shi sa muka tanadar muku shi. Musamman wannan geron tsuntsayen ana yawan amfani da shi ɓangaren maganin ciwon ƙoda, shi kaɗai mutum ya dafa ya rinka sha yana maganin ciwon ƙoda sosai. Wannan kuma shi ake kira 'ya'yan kargo, ana haɗa maganin ulsa da shi, sannan kuma ana haɗa magunguna daban-daban da shi. Wannan kuma shi ake kira tuntuɓan harshe, ana haɗa maganin ciwon haƙori da shi, ana kuma haɗa maganin sanyi da shi, da sauran nau'in wasu magunguna da ake haɗawa da su. A cikin kayayyakin nan in dai akwai wanda ka ji kana da buƙata, ka ɗauki lambar wayar mu ta gidan garin magani kai mana magana ko ta WhatsApp ko kuma ka kira mu a ko ina kake, za mu tura maka da irin abin da kake nema. Wa'annan kayayyakin muna da garinsu, muna da kuma wa'anda ba garinsu ba. A yi sharing ɗin wannan bidiyon domin 'yan uwa su gani su amfana. Mun gode da irin bibiyan mu da kuke yi na gidan garin magani mai albarka.